Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a wannan tasha mai albarka ta DCTV Africa. Tattaunawar mu ta yau insha Allah za mu ɗan yi tsokaci akan abin da ake kira da support da kuma resistance. So basically technical analysis, idan aka ce support ko kuma aka ce resistance, wasu matakai ne da farashi yake zuwa ya dangane zuwa gare su, wanda daga waɗannan matakan farashin yake juyawa zuwa ga kishiyar wannan direction ɗin da yake tafiya. Misali, idan farashi ya tashi daga ƙasa ya yi sama, da ya je sama sai ya tadda wani mataki wanda daga wannan matakin bai ƙara yin sama ba, sai ya juyo ya fara yin ƙasa. So wannan matakin da ya tare shi ya hana shi yin gaba, ya juyo ya fara yin ƙasa, shi ake kira da resistance. Sai kuma a lokacin da farashin ya juyo ya fara tafiya, yayyo ƙasa yana ƙasa yana ƙasa, sai ya zo wani mataki wanda da ya zo wannan matakin bai ƙara yin ƙasa ba, sai ya juya, ma'ana wannan matakin sai ya zama mishi kamar wani dandamali da ya tare shi ya hana shi ya ci gaba da yin ƙasa. So wannan matakin da ya tare shi ya hana shi ya ci gaba da yin ƙasa, wanda ya sa ya juya ya fara yin sama, wannan matakin shi ake kira da support. Yanzu misali, idan muka ɗauka a ce coin ne, asalin price ɗin shi ya fara daga nan wurin, wannan da ya taho yana ta tahowa tun daga ƙasa, asali daga nan wurin ya zo yana ta tahowa yana sama, da ya zo daidai nan wurin, wannan layin da ya tare shi ko wannan matakin da ya tare shi ya hana shi ya ƙara yin gaba, to wannan shi ake kira da resistance. Okay, sannan wannan resistance ɗin da ya tare shi, dole farashin ya fara faɗuwa yana tayyo ƙasa yana tayyo ƙasa, sai da ya zo wannan matakin. So wannan matakin kuma da ya tare shi ya hana shi ya ci gaba da yin ƙasa, shi ake kira da support a takaice. Wannan shi ake kira da horizontal resistance, wannan na ƙasan shi ake kira da horizontal support. So a lokacin da kuma aka samu wani yanayi wanda kasuwar da ta yi sama da ta zo daidai wannan resistance ɗin, sai ya zamanto ba shi da ƙarfin da zai iya tare ta, sai ta yi break out. Da ta yi break out sai ta dawo ta ƙara taɓa shi. To fa wannan juyowar da ta yi, yanzu shi wannan resistance ɗin ya tashi daga resistance ya koma support, saboda yanzu kasuwan ta riga ta ɓalla shi, ma'ana ta karya shi a daidai nan wurin, a daidai nan wurin da ta karya shi ta wuce, to ta riga ta ɓalla mishi ko ta karya mishi wannan kambun nashi na kasancewar shi resistance, har ta je ta sama. Da ta je sama sai ta dawo, da ta dawo kuma sai ta kasa karya shi ta yiwo ƙasa. So kaga kenan yanzu ya zama mata kamar wata madafa, shikenan yanzu kasuwan sai ta ci gaba da yin sama, ta ci gaba da yin sama, bata tsaya a ko ina ba, sai da ta zo ta samu wani sabon misali resistance din. Sai misali yanzu kasuwan da ta taho sai da ta zo nan wurin, shikenan sai wannan ya tare ta, da wannan ya tare ta, kaga yanzu wannan shine sabon resistance ɗinmu. Shi kuma wannan tunda an yi breaking ɗin shi daga nan wurin, yanzu a nan ya tashi daga resistance, a daidai nan wurin ya koma support. Okay, shi kuma yanzu wannan shine resistance ɗinmu. Kaga yanzu muna da support guda biyu kenan, da wannan da wannan. Okay, so wannan su ake kira da horizontal support da kuma horizontal resistance. So basically ana zana horizontal support da kuma horizontal resistance da abun da ake kira da rectangle. Kun gan shi nan, wannan tool din shine ake amfani da shi wajen zana horizontal support da horizontal resistance. So a ce wannan coin namu ne. Okay, so sai muka zo za mu yi technical analysis a kan shi. So abun da za mu yi shine za mu je mu ɗauko ko rectangle ɗinmu, mun san cewa wannan definitely horizontal support da horizontal resistance za mu zana mishi. So sai mu zana, mu haɗe duk waɗannan ƙasan shi wanda suka taɓa wannan layin, su ne za mu ce za su taru ko za mu yi connecting ɗinsu ga point A, ga point B, ga C. Ba dole sai duka sun taɓa ba, in aka samu wasu suka taɓa, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan, ga wani nan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, shikenan za mu ce muna da support ɗinmu. Okay, sannan za mu ƙara ɗaukowa mu samu yawan inda aka fi samun yawan wanda suka fi tocin
su ne sai mu yi amfani da su a matsayin support ɗinmu ko kuma a matsayin resistance ba tare da chart ɗinmu ya yi kace-kace ba. Ok, yanzu misali in muka ɗauka wannan kaga muna da torch ɗaya, biyu, uku, hudu. So wannan shi ma za a iya kiran shi da wannan shine resistance ɗinmu, wannan kuma shine support ɗinmu. Da farashin ya tashi daga nan ya je bai taɓo ƙasaman nan ba, akwai wani resistance ɗin a nan sai ya juyo, da ya juyo ya taɓa support ɗinmu sai ya ƙara komawa, ya ƙara dawowa ya taɓa support ɗinmu sannan ya tafi ya je ya taɓa resistance sannan ya dawo amma bai dawo kan wannan support ɗin ba, sai ya ƙara komawa sama ya taɓa wannan resistance ɗin sannan ya dawo ya taɓa support ɗinmu sannan ya ƙara komawa ya ƙara dawowa ya ƙara komawa ya taɓa resistance sannan ya dawo ya taɓa support sannan ya dawo ya ƙara komawa ya taɓa resistance ɗinmu. So wannan shine yadda ake zana horizontal support da horizontal resistance. Ba a amfani da layi, ba a amfani da layi kamar irin wannan horizontal ray ko horizontal line wajen zana support and resistance wanda suke horizontal. In dai horizontal support da horizontal resistance ne, ana amfani da wannan rectangle ɗin, wannan tool ɗin da ake kiran shi rectangle, saboda shi horizontal support da horizontal resistance region ne. Misali tsakanin naira 5 zuwa naira 10 za mu ce a daidai wannan wurin muke da support ko a daidai wannan wurin muke da resistance. Sannan idan kana zana support da resistance, yawan torches ma'ana yawan inda support ɗinka ko yawan inda resistance ɗinka da ya taɓa, yawan taɓe-taɓen da ya yi, yawan yadda ko yanayin yadda yake nuna cewa wannan support ɗin is very strong ko kuma wannan resistance ɗin is very strong. Ma'ana idan support ɗinka ya taɓa wuri biyu, alal aƙalli ya taɓa wurare biyu, daman shine ƙa'ida. Dole support ɗinka ya taɓa aƙalla wurare biyu. So support ɗin da ya taɓa wuri uku ya fi ƙarfi sama da wanda ya taɓa guda biyu. Support ɗin da ya taɓa wurare uku ya fi wanda ya taɓa wuri biyu. Kamar yanzu misali, kaga wannan ya taɓa 1, 2, 3, 4. Okay, so wannan wanda ya taɓa support ma'ana aka samu torches 4 ya fi wanda ya taɓa iya torches 3 kaɗai. Haka da za a samu wanda ya taɓa torches 5, to wannan shi ya fi wanda ya taɓa torches 4 strength, ma'ana ya fi shi ƙarfi. So bari mu ga misali a aikace. So idan muka ɗauki BNB USDT ɗinmu, za mu yi ƙoƙari mu gano ina ne support, ina ne resistance levels ɗinmu. Okay, so yanzu kaga za mu iya cewa muna da support ta saman nan. Sannan yana da matuƙar muhimmanci a ce mutum ya yi rage yawan karya candlestick. Yanzu misali za mu iya ɗauko wannan, okay, mu ce to ga nan, okay, kaga wannan level ɗin ya taɓa wurare uku, okay, sai mu ɗauko shi mu daidaita shi yadda zai yi kyau, kar ya zama ya yi ƙato da yawa yadda zai yi muni. Okay, ka yi shi ɗan ƙarami, ɗan suwai mai kyau. Okay, so kaga wannan ya taɓa 1, 2, 3. Okay, to amma misali da za mu ɗan sauko da shi ƙasa. Okay, misali mu ce mu faro daga nan kawai mu sauko shi ƙasa. Okay, idan muka sauko shi ƙasa kaga ya taɓa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Su kaga yanzu wannan level ɗin shi za mu yi amfani da shi, ma'ana da shi za mu fi la'akari, saboda me shi ne muke da taɓi ya yi yawa, taɓe-taɓen ya yi yawa, ga ɗaya nan, ga wannan 2, ga wannan 3, ga wannan 4, 5, 6, 7. Ya taɓa wurare 7 maimakon da muka sa shi a sama ya zamanto iya wurare guda 3 kacal ya taɓa. Kaga ba za ka haɗa ƙarfin resistance ɗin, wannan yanzu kaga resistance ne, ba za ka iya ko ba za ka haɗa ƙarfin resistance ɗin da ya taɓawa wurare guda 7 da wanda ya taɓa wurare guda 3 ba. So wannan shine a taƙaice
yadda mutum zai yi amfani da yadda zai zana horizontal support da kuma horizontal resistance. So yanzu kaga mun zana horizontal resistance. Okay, so yanzu bari mu gwada zanawa ko za mu samu horizontal support a wani wurin. Okay, so yanzu in muka ce za mu haɗe wa'annan. Okay, so muna da wannan. Okay, ya taɓa nan, ya taɓa nan, muna da wurare guda 4 da suka taɓa. So kaga muna da wannan shine support ɗinmu, wannan shine resistance ɗinmu. So wannan shine a takaice yadda mutum zai zana horizontal support da kuma horizontal resistance. So bari mu ƙara ɗauko wani coin ɗin. Okay, so yanzu idan muka kalli wannan, yanzu ina ya kamata mu zana support and resistance ɗinmu. Okay, ya na san kowa zai iya ganin ina za mu zana horizontal support ɗinmu da kuma horizontal resistance. So yanzu nan wurin zai zama horizontal support ɗinmu ko daidai nan wurin kun ga ya taɓa 1, 2, 3, 4 cikin sauƙi ba wahala. Sannan kuma sai mu dawo nan sama, shi ma za mu ce daidai nan wurin shine resistance ɗinmu. Okay, so za mu daidaita shi ma mu mai da shi ɗan soyi mai kyau. Okay, sannan mu gyara shi. Okay, so za mu ɗan matso da shi ƙasa kaɗan saboda mu samu ɗan torches ɗin su yawa. Okay, so kaga muna da torches ɗaya a nan, ga wani nan, ga waɗannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan. So kaga yanzu automatically mun zana support ɗinmu sannan kuma mun zana resistance ɗinmu. Za mu ƙara samo wani coin ɗin domin mu ƙara yin practical saboda mutane su fahimta sosai. So bari mu gani wani coin za mu nemo. OPUSDT, mu gani ko za mu samu inda za mu zana support a resistance ɗinmu a nan. Okay, so shi ma wannan sai dai mu zana iya wannan ɗinmu a nan kawai. Okay, so yanzu za mu ɗauko farko muna da wannan level ɗin. Okay, muna da wannan level ɗin a matsayin horizontal support na 1. Okay, sannan muna da wannan matakin, wannan shi ma za mu iya kiransa da support. So kaga muna da support guda 2. Okay, so muna da support da wannan da wannan. Okay, so in kuka kula ainihin shi da resistance ne. So amma saboda an yi breaking ɗin shi a daidai nan wurin, an yi breaking ɗin shi a daidai nan wurin, shikenan ya tashi daga resistance ya dawo support. Okay, so a sama a nan wurin shi ma za mu iya amfani da wannan level ɗin nan, daga nan mu ce to ga resistance ɗinmu a nan. Okay, so za mu rage shi. Idan muka rage shi, okay, shi ma wannan mu rago shi saboda kar ya je muni da yawa a can sama. Okay, sai mu matsar da shi. Okay, shi ma wannan mu gyara shi mai kyau. Kar ka yi support a resistance ne muni, wasu sun yi manya-manya, wasu sun yi kwarɗa-kwarɗa, wasu kuma sun yi mitsi-mitsi. Okay, so kaga yanzu muna da support. Kar ka je kai ta yin support and resistance kuma kun ga ni bana kakkarya candlestick. Kun ga iya wurin da ya zama dole ne sai an karya shi, amma bana shiga tsakiyar chart in ce zan zana support and resistance. Ba a yin haka, saboda haka a kiyaye. Okay, inda in dole a ƙarshe shine zaka ce zaka zana, kuma kar ka ce zaka zana support and resistance kamar guda 5 ko sama. Kar ka zana sama da guda 3. Duk inda ka zana guda 2, 3 sun isa. Okay, so kar ka ce zaka zana sama da guda 4. Wani sai ga ya turo chart
da support and resistance kwaya 30, wani guda 10, wani 15, duka sai ka ga in ka kalli chart din yayi kace-kace da yawa, yayi kazanta. So wannan shine yadda mutum zai zana horizontal support da kuma horizontal resistance. Allah ubangiji ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allah, inda za mu yi zana trend line wanda ake kiransa da dynamic support da kuma dynamic resistance insha Allah ta'ala. Bye.